Ga ta nan ku da zo mu ji ta. A yau tatsuniyarmu tatsuniya ce tsakanin gizo da ƙoƙi da kuma kura da sarkin gari da gonar gyaɗa. A wani gari an yi wani sarki wanda yake da dukiya kuma yana da wata katafariyar gonar gyaɗa. Gonar gyaɗan nan tasa ta fito ta yi yabanya, 'ya'yanta sun yi kantsar, kawai noma ya rage. Ana nan kuwa kafin sarki ya sa a tsinke mai wannan gyaɗa tasa, kawai sai gizo ya ƙyalla ido ya ganta. Kullum gizo sai ya haɗa baki da matarsa ƙoƙi sai su je su yi wa sarki sata. Kullum haka sarki sai ya lura da ana yi masa sata a cikin wannan gona tasa. Hakan yasa sai ya fara tunanin yanda za a iya kama ɓarawon da yake yi masa wannan satar. Sarki yasa aka shirya masa tarko. Wannan tarko ba wani tarko aka shirya masa ba face ƙirƙirar wani mutumi na wata 'yar budurwa, wanda in ka ganta ka rantse da cewar wannan budurwa ce ta gaske, amma sai dai ta dango ce. Aka je aka ajiye ta a tsakiyar wannan gona, aka ajiye mata zuma da nono da kayan abinci da duk wani abu da za ta buƙata. Aka yi sa'a kuwa bayan ajiye wannan da tafiyar sai gizo ya sake zuwa cikin wannan gona domin yin sata. Ranar kun yi faɗa da matarsa ƙoƙi, don haka bata biyo shi ba, shi kaɗai ya taho. Ko da shigarsa cikin wannan gonar gyaɗa ta sarki sai ya ga wata kyakkyawar budurwa a zaune, ga zuma a gabanta, ga nono ga kuma kayan abinci. Ya je kusa da ita ya tsaya, yawunsa ya tsinke, ya tambaye ta da cewar yar budurwa ko kya iya san min kaɗan daga cikin waɗannan kaya naki? Yar budurwa bata yi magana ba. Haka yasa gizo ya ci gaba da naci, yana ƙara tambayar ta, amma yar budurwa bata ce masa ko uffan ba. Ganin haka yasa ya naɗe kafafuwa ya zauna ya tsuguna, da ƙoƙarin fara kai hannunsa kan ƙwaryar zuman nan domin ya sha. Ko da kai hannunsa ke da wuya sai hannun ya makale. Cikin murmushi ya ƙara kallon yar budurwar nan ya ce, yar budurwa to ba ga ɗaya hannun ba? Sai ya ƙara kai ɗaya hannun domin ya ƙara rungumar wannan ƙwarya ta zuma. Nan ma hannun nasa ya ƙara makalewa. Sai ya ƙara murmushi ya ce, to ba ga ƙafata ba? Nan ma ya kai ƙafarsa, ƙafar ita ma ta makale. Ko da ganin haka ƙafafuwansa duka sun makale, sai ya ƙara yin murmushi ya ce, ni da Allah ya wadace ni da ƙafafuwa da yawa. Sai ya ƙara miƙa sauran ƙafafuwan nasa, nan ma dai suka makale. A nan ne fa gizo ya fahimci ashe tarko ne aka yi masa, wannan yar budurwa ba ta gaske bace ba. Gizo ya tsure, cikinsa ya ɗori ruwa, ya rasa yadda za a yi domin ya samu mafita. Ya fara kici da wannan yar budurwa domin ya ƙwace, amma ya kasa. Haka dai ya fawwala wa Allah, ya zuba sarauta Allah ido. Can bayan tsawon lokaci sai gizo ya ji rugugi da taku na mutane suna doso cikin wannan gona da iwace su. Alamu dai ba mutane ne waɗanda suke yan kaɗan. Gizo ya ƙara shiga firgici da razani, cikin zillimi da kuma faɗuwar gaba, da tunanin menene abin da zai je ya dawo. Ya san dai ba kyale shi za su yi ba. Sarki da fadawa suka doso cikin wannan gona, suna zuwa suka gan shi, suka juyo suka kalle shi. Sarki da mutanen gari kowa ya fara mai tofin alatsi ne da cewar, gizo dama kai ne wanda kake yi wa sarki sata? To yau Allah ya tona asiri. Sarki ya ce to shikenan, dama dai yayi alƙawarin duk wanda ya kama yana yi masa wannan sata sai ya yi mai hukunci. Da haka a sa a je a nemo bulalai a zane gizo da ita.